رقامي تتل زمنشي أمير زورا ما وكيني محمد بيلا نهال قدن إبراهيم مي هل مزاني نقوم نأتي كني تاغ سريك ونقوند أكويد بندرج كاغا دي جدن كبيلا ألا يتيام كباقي دن أروبا أول جدا هذا أجي هذا الدومة زنا فادا ولا ولي فادا فادا أمير زورا ما da cije din da cijawa don wallahi wannan wuri ba fada na ba wurin nasiha na wuri na na da cije din da cijawa wallahi ke ga duk hidimar da ke ga ina gidan ga wallahi shi na kuma ba ni ba iri na da cijawa sun shi dari wanda ya kawo wannan hidimar kuyo shi ya zanna babu abin da shi ka fada ma mu da cijawa mu zanna da iyalan mu lafiya lau matasa shi fada musu wanda za su karatun su lafiya lau su bar shaye shaye su bar zuke zuke su bar sace sace su bar fada da junan su ku ke ga ba fada ta ba ta san makaranta kuma juma'a dut abin nan da ki san hina yi bai gazawa saboda kyauta daga jini ne take in ku ana so ki bar kyauta to a tsoce jini ne a tusuwa wallahi gado ta yi kyauta gado ne wallah to haka wanga da ciji abin da nake so ki taba faton awakin na ruwa ki yi alwala ki koma cikin daki ki yi alwala ki yi sallah roƙa mai Allah shi mai eji tajiya shi nika so don Allah ki sai ki abin da mu ko zamu na mu saurari huduwa don wallahi tallahi in ba don shi ba yau katanga da sakin ki dukai wallahi sakin ki dukai to ku yo shi hina ne hina koya mu da muka zama da iyalan mu lahi alau don ha ki take yar wallahi ki ta mai roƙo ubangiji Allah ya sa ya kare da duniya ga lahi alau kuma shi mai eji ke ga tahiya Amen. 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 Am
Amen. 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 Muna Allah subhanahu wa ta'ala mu kuma kuni biya da goda muna mun kawo sallar juma'a yau lahi Allah ya amsa Allah ya maimaita muna kuma amin kamar yadda kuka sani juma'a duk ta Allah mukan zama tare mu shawarci juna mu ba juna shawara akan abin da ya shahishi koyo ma ai akwai duha bude take abubuje wanda aka shawara ko wata gudunmuwa ta tsakani da Allah kamar yadda muka tsara ba musu wani ya kawo mana magana wani Allah magana yadda za a yi shi ya ci gaba ko wani ya ci gaba so a bisa haka zan ba da lokaci in akwai wanda adda magana ko shawara na abin da ka gudana ga shi ya ko wani abu da aka aikata wanda ba mu sani ko kuma wani abu wanda zai kawo ci gaba ga shi ya kamar yadda kuka sani kullum muna wada muku cewa mai martaba shi na kira gare mu cewa mu kula da abin da Allah ya ba mu na kiyo muna nan abin kiyo mu wa'annan da Allah ya ba mu duk juma'a ta Allah sai ya muna wannan hukuma gaskiya to idan kun ka ga shugaba ita abubban abin da suke magana hakuri shi to wannan abin ba karamin abu bane babu sanda zamu je gaire mai martaba da yayin muna hukubar cewa mu ji tsoron Allah mu kula da abin da Allah ya ba mu na kiyo sannan yanzu kun sani Allah ya taimake mu inda an kai tukwanuka an yi ta rikici ga harkar shaye-shaye taimakon Allah abin ya fara sauki wallahi akwai wata rana da an ka ta wurin buki da an ka ta rage mace ta haɗari mace aure da tutulun cikin jikarta kuma nan birnin kai wasu dole sun ka kauce sun haƙi biyu wannan hanya to idan mata aure na ga tafiya da shisha ina zamuna sai al'umma su lalace so hakkin uwaye ne maza ka kula da matarka da wa taka hulɗa mina na ta kai duk abin da taka mijinta haki kana da damu kai kai ga ko cikin tola ta shiga kana da izinin da ta ka ga mina na take gudanar suwa amma uwaye mun lalace saboda dai ba aiwa mata fada su ko sun bari daya sun lalace har ya kai ga yanzu uba na jin tsoron ɗane uba na jin tsoron ɗane wai kashewa ɗane fada kai ka aure mata ga tare da taka hidiyan ga she idan baka tsaya ka gyara abin da Allah baka ba wa ka son shi gyara maka sannan danka fa in ya lalace kana ganin kai ɗina to duk al'umma su sai lalata zai shiga cikin wani sun ka tarbiyyar ta da kiyan su ya lalata su su don haka ya zama wajibi gare mu hakki na Allah azamu na komo hada mu tsoron Allah ku tarbiyyantar da ɗiyan mu yanzu sai a ga an kamo yaro da yarinya wai kaga uba ne bai jin kunya wai ya zo nan roƙon gafara to shi in ɗaya ka taka an kamo za ka zo ka ce kuma ai hankuri sai ka ce a bi mu hakkinka amma tun da ɗanka shi kenan wai Allah ai hankuri kurciya ta kurciya yaro ya balaga ya kai ɗaya wani cikin gida ya ɓoye za ka ce ai hankuri amma in kai an kawo ɗaya kaka sai ka zo kana faɗa ba ki wannan huduba da mai martaba ta kuma duka mana ba karamin abu bane wallahi duk abin da babba ya kace yana waji alheri ne gare ni tabbas Allah ya sani ku da cijawan shiya da hakimai da wakilai na danka amana akan ku gaskiya kuma kullun na gaya muku abinda duk akai wanda ba na kware ba ko da rana ko da sai ko da dare a gaya ni gaskiya to taimakon Allah alhamdulillah gaskiya yau cikin birnin Kebbi babu shiya ta kai ruku a Aminu game da sabon muna godiya ga Allah da wannan babu alhamdulillah gaskiya muna wannan gaskiya mun godiya kware da cijawa bisa ga karamcin da kuke nuna muna ku zo mu yi magana da ku inda adda matsala ku faɗa muna inda gyara yake mu gyara su wannan bayan mu bane taimakon Allah ne su muna ƙara godiya ga Allah da ya kaddare mu da samun wannan nasara daga gare su ko yanzu don Allah kada ku gaji ku daure ku
taimaki kanku ku taimaki iyalan ku aikin gare mu kai namu ne naku yanzu da cijo ya kai sai shi kona sai sallar subahi yo a ce an sata nan gobe a ce an yi wani nan jibi a ce an yi kan amma bisa ga hadin kanku kun yadda kwakketa a keta mai aka yi committee na Allah ya kaddare ku da wani harkar sata harkar luwadi harkar zina harkar shaye-shaye Allah ya taimake mu an bar su shi a cikin gida so gaskiya ba wai don an ga an baji ba za a bar su komanda so amin komanda komanda ko haka muna godiya kwarai da kai da hakimin da wakilai da mutane amma don Allah kada a yi kasa a gwiwa ganin cewa yanzu babu wata matsala wani nana yana karatu yoshi kuka hituwa yoshi abba ku hituwa wani nana shi na karatu yanzu an yi nasara ku yi sani ko banza yanzu ga tafiya ɗaukar ɗaya ita ake yayi yanzu a ɗauke yaro a ce sai an biya miliyan 20 miliyan so system ya dawo na wayo a ta makaranta ma a ce ai uwan yaro sun ci a ba da yaro ba a tare shi an san ga inda zai na a ɗauke shi yake ce ma kidnapping so muna roƙon Allah ya tsare mu duk wani bako da kun gani cikin shiyata ku tabbatar da kun hada mu hakimi shi mu ko dare shi ba wakilin wannan shiya ya zo shiga ne akwai wakilan shiya wanda a hakimi sannan akwai kingmakers na kuma suna cikin kowane bangare na riko kowane kunan ya san wanda abba ku wanda biye zo ba ko ko dare shi ba wakili yana da masu bangar wannan shiya mutoro kowane bangare na area ta akwai mutoro masu kula da wannan bayan shi bayan komanda wannan area zai kira su su bincike shi ina ya hito mi ya zo yi mi a sana'a ce amma bai yiwa ɗaya a gan bako a yi zaune shi ke nan an ga mutum shi na kallo kuma kusa mi shi ke kallo ba ƙarshenta kallo shi kai yoshi na zai shiga gidajen ku yi muku sata ko kila wani ya zo shi sati da kai ga kunne ban daura gari da karkiya ba amirin dorama wadanda wadai tushen zubar da kima ba gane rayuwar guda ba ka mai caccalin zumunci amirin dorama wa kai ne ina ka abin da babba na gane kamar sallacin juma'a ba ba mun abu ba na sheka zo ta nan je ba da ba dai aka dumbina aka ce ku tuka ku rage shan ku rage shan ku tuka dai dai da rage ma ba ku ya saka nan mun maka turan da Allah ke mu fada mu mu zalma ka san na biri shan ku amma kuma ku ne kana magana shi ta ba shan burkutu ka dena mun haka ba ka san ya ce musulmi ma ku musulmi oh oh musulmi na ko musulmi na au da musulmi kenan da kwari mutu ne amma ku dai ma abun da ya tafi amma bai ci bane eh ina ta mun na ta addu'a mun na ce salati salati din nayi na sani mun na ce addu'a ku bangiji Allah ya mishi yaji amiru zulama alaji bin ali amiru zulama wa Allah ya mishi yaji amin yaji Allah ya mishi yaji wannan da ci da gani da gani da ajami ai ba ka sani wannan ruwa a don ka ja na gudin kalilan min lalle mai haje mu usuni usuni a gere man ka sani irin aikin da suna yi a su dare ba gaba kamanda kuna shi gere na kusan ba wannan ba ga shi wani su ba su ko yoshe so ra madari haba kaje lati lati ne ko a ce addu'a kadima bawa Allah da kaje bai gajiya da kuwa da cijawa matasa yara kuwa na shi gana ji gana ji abun da addu'a gini ka kamar ya gani a kotun shi a duba kai gani a matsayin shi a wannan ma'aikatan amma a don ya je ofishi kuwa shi aka ji yara ya san da jan ya da yara ya san jan da shi yo wannan da ciji ubangiji Allah shi kare mai tsayi da siyasa mu ba jin mai kasa ji ne a cikin ma shi addu'a saboda mu sani duka matsayin da Allah ya kai shi mun ne mun samu Allah ya kare dauka kuma talakawa ne gaba daya sun samu Allah ya kare dauka mun shi ina roƙo ubangiji Allah ya mishi duka abin da zai wa kan shi amin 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 dan wani mun je ga Allah kai mu samu wuri mu sallah mu kare mai roƙo kuma ka samu abin da ka ba mu wanda su ka fashi ne da dai mai karfin arziki bella ka wuce ni ko cikin madani